Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. So bidiyon mu na yau abin da zai koya muku shine ta yadda za ku hau da kanku a bisa kwamfuta wanda muka yi shi a cikin kwamfuta. To yanzu mun samu muku hanya yadda za ku yi shi a cikin wayar ku ta hannu. Insha Allah ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ku ga yadda za ta kaya da yadda kuma za mu haɗa shi. Kenan mutum ka tsaya ka lura da kyawu ka ga yadda muka abu abin dake har zuwa ƙarshe. Insha Allah idan kai farkon shigo a cikin wannan tashar tamu ka daure ga mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Sannan a dinga yin like da comment, saboda comment ɗin da kuke nan gayi shine zai bamu ƙwarin gwiwa mu san cewa abin da muke nan gayi yana nan ga burge kowa. Okay, mun gode. Kawai yanzu mu je mu fara aiki kawai. Insha Allah yanzu nan bayan kun ɗauko background kamar hakan ga menene za ku yi? Za ku ce ku ɗauko hoton naku wadda kuka yanke. Misali yanzu za mu ɗora wannan hoto gashi. Hoton gashi da kuna gana yanke kenan ku idan kun ga shigo za ku yanke hoton naku. Na san da yawa daga cikin ku masu kallon mu sun san yadda ake yankan hoto a cikin wannan application. Wanda kun bai sani ba, ga wurin da ake yanka inda an ka sa kwata out wannan shine za ku danne kamar hakan ga. Idan hoton naku ko ka shigo nan za ku danna wannan abun sai kuna kewaye hoton naku har zuwa ƙarshe. Kuna gani hakan gane za ku yi har ku yanke hoton naku. Okay, inda mu yanzu mu yanke hoton namu bar mu tai kawai biskan aiki gadan. Okay, insha Allah yanzu bayan ka yanke hoton naka za ka ɗauko shi nan sai ka yi zoom in ɗin shi misalin daidai yadda kake buƙatar shi can. Okay, yanzu za ka na rage mai haske sai kana duba cewa kana duba gani ina ne yayi daidai da kai inda kake buƙatar shi kuwa. Okay, yanzu misali nan yayi daidai gare mu. Yanzu mu ne za mu danna wannan abun shafewa wannan shi ne za mu danna kamar hakan ga. Okay, sai mu danna wannan inda an ka sa sharp. Kuna gani shi za mu danna hakan ga sai muna cike mai hasken shi. Okay, sai muna ƙara mai girma. Oh sorry, idan muka hiddo shi hakan ga sai mu ƙara mai girma sai mu jawo shi zuwa daidai kamar nan kenan. Okay, sai mu danna down. Okay, yanzu hoton naku haka za ku gudu ne. Mun kawo muku hanya ta yadda za ku yi shi cikin sauƙi a cikin wayar taku. Okay, yanzu sai kuma ku je ku ɗauko hoton na biyu kenan ga yanan. Kuna gani wancan kwamfuta shine aka yanke a nan. Yanzu ya ne za ku yi mishi, za ku ƙara mai girma daidai da hoton ku na background. Kuna gani kun ga kai tsaye hoton ya koma bayan kwamfuta. Okay, yanzu me za ku yi? Kawai za ku danna mishi done. Okay, yanzu hallo kuma me za ku yi? Kun ga nan kwamfuta tana gaba gare mu kenan, ya kamata a ce in dai abun zahiri ne ake son ya zai kenan za a samu haske a daidai wannan wurin, haske wanda kwamfuta take haskowa because kenan tana nan ga aiki kenan. Okay, yanzu za mu je mu ɗauko hasken nata. Okay, ga yanan shi ma hallo sai mu ɗauko shi. Shi ma hallo sai muna jan shi daidai mu cike shi daidai abun gashi, saboda abin a rage aiki sama ne na daidai ne yake ba sai ka tsaka sha wata wahala ba. Insha Allah mun kawo muku hanya ce mai sauƙi ta yadda za ku haɗa shi a cikin wayar taku. Okay, yanzu bayan ku yi hakan ga kun gana akwai abun baki. Yanzu nan hannunku na dama za ku ja kamar hakan ga ku je ku iske inda an sa blend. Kuna gan shi nan wannan shi za ku danna blend. Sannan kun ga yadda muku rubutu a sunan kala nan sai ku danna biskan screen. Okay, kun ga kai tsaye bakin ya ɓace ya bar haske kawai. Kuna gani kun ga yanzu hasken ya haske jikina saboda ce kenan wannan kwamfuta tana kunne kuma tana nan ga aiki. Okay, kenan bayan ku yi haka menene za ku yi? Kawai za ku je ku ɗauko wani logo naku bi ma'ana tambari kenan. Idan kuna da tambari wanda kuke nan ga ɗora biskan kayan ku a kowane wani lokaci za ku ɗauko shi kamar hakan ga. Okay, mu wannan shine tambarin mu, za mu je mu yi mai dan style. Okay, sai mu gashi daidai nan mu aje. Idan kana buƙatar kai shi can ko nan ko duk inda kaga dama za ka aje abunka, to mu nan muna buƙatar mu aje shi a daidai wannan wurin. Okay, yanzu kawai sai mu kun gani kawai hoton namu ya kammalu.
insha Allah duk abubuwan da muka yi aiki da su a nan wannan gurin za mu ajiye muku su a ƙasa ga wannan bidiyo, za ku je ku iske layin ka insu inda za ku janyo su kuwa. Ok, yanzu mun gama hoton namu, yanzu sai mu je mu ƙara mai haske ta yadda zai fitar da kyawu kuwa. Tunatar suwa da wanda bai mana subscribe ba, daure ya danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa na yayi like da comment, saboda shine zai nuna mana cewa abinda muke nan ga yi kenan yana nan ga burge ku. Ok mutanen, muna tare da ku insha Allah. Ok, yanzu bayan ka gama hakan ga zaka danna wannan gurin inda ka sa draw. Ok, Allah sai ka danna draw, zai baka wannan fuska. Kun ga nan hannunku na hauni akwai wasu tambonin guda uku, za ku taba su kamar haka, sai ku danna save image. Ok, yanzu za mu danna save image kamar hakan ga. Ok, yanzu kawai sai mu fito daga cikin application. Ok, sai mu je mu shiga a cikin gallery mu, sai mu ɗauko hoton wanda yanzu muka gyara yanzu. Ok, gashi nan hoton wanda muka gyara yanzu, sai mu yi partage din shi zuwa cikin Adobe Lightroom. Shi ma application ne mai kyau wanda yake gyara hasken hoto ta yadda zai fitar kyau kuwa. Ok, ok, yanzu hoton namu ya shigo anan, gashi nan hoton. Kawai yanzu idan mun shigo nan, menene za mu yi? Hannunku na dama nan kuna ganin abubuwa ga sunan nan layi a wannan gurin. Na farkon za ku taɓa wannan mai abun alamar hasken rana kamar haka kenan. Yanzu nan za mu taɓa contrast, kuna gani amfanin shi ko zai gyara maka hasken image ɗinka, ko ba wai gyaran photo kai ba, wannan application yana da kyau wurin gyara hasken photo ba. Ok, yanzu za mu yi mishi hakan gaya, sannan kuma sai mu yi ƙasa. Ga su inda an kasa amber, kuna gani amber shi ma'anar shi haske ne ke ƙara. Misali hoton na kun zo yana duhu hakan ga, za ku na ƙara mai haske sai yana fitowa da kyawu kuwa. Ok, yanzu kuma sai mu yi ƙasa na inda an kasa noir. Cikin hoton naku inda akwai wani abu baki, shine za ku ƙara ƙonawa. Kun ga yanzu baki gashi cikin yana ƙonawa, kuna gani abun rigata in ya hakan kun ga ya haske da yawa, kenan haka zai yi mishi baya kaɗan sai yana yin baki da gashi ne duka. Kuna gani idan ma kuna da wani game duka zai yi baki insha Allah. Ok, bayan ya ƙare hakan ga za mu rufe shi. Allah ga wani abu nan kuna ganin abun kamar abin temperature, za mu danna shi kamar hakan ga. Shi kuma idan mun shigo nan menene za mu yi? Kun ga nan sama an sa melange, sai mu danna wannan melange. Yanzu cikin hoton namu launi kala nawa ne gare mu wanda a cikin hoton namu? Kun ga muna da masara da baki da kuma fuska ta gada. Kenan idan ina son ƙarin fuska ta haske, menene zan yi? Wannan gashi kuna ganin shi na biyu, bancin ja to coloron ganin na biyu, shi zan taba. Idan ina son ƙarin fuska ta haske, kuna gani kamar haka, kuna gani, kun gani kenan haske da kuna gani fuska kawai yake gyara, bai taɓa komai illa fuska ta kawai. Zan ƙara fuska ta haske kamar hakan ga, kuna gani. Yanzu masara ta yi saura, shi ma hallo sai mu danna wannan kular masara, kuna gani, sai muna ƙara mata haske. Kuna gani diwa masara kawai zai taɓa, bai taɓa wani abu in ba masara ba. Kenan wannan application yana da amfani gare mu duka, ko ba wai gyaran hoton ka yi ba, idan ka yi ɗauke hoton ka bai haske sosai ba, za ka shiga cikin wannan application ka gyara ma hoton ka haske ta yadda zai fita da kyawu kuwa. Ok, kuna gani. Ok, yanzu kuma menene saura? Kun ga yanzu cikin nan ga tsawa ja, wannan ita ma hallo za mu danna kular tsawa, ita ma hallo sai muna ƙara mata haskenta. In mun ga dama mu ƙona ta hakan ko kuma ta yi haske yadda dai muke buƙatar ta kuwa. Ok, yanzu menene ya saura? Kun ga cikin hoton akwai wani abun bula-bula, kuna ganin shi nan. Allah za mu danna wannan kular bula ƙasan biyu. Yanzu za mu yi amfani da na farko kayan mu je da na biyu. Kun gani bula ne kawai zai gyara ma hasken shi kuwa. Yanzu sai mu danna na biyu, wannan shi ma hallo sai muna ƙara shi. Ok, kuna gani bula ne kawai yake taɓa, bai taɓin komi in ba inda akwai bula ba. Ok, yanzu mu yi hakan ga, sai mu danna termine, saboda wannan kalolin su ne kawai a cikin hoton namu. Termine. Shi kuma wannan abin da shi yake amfani, zai saka muku wani baki da kote hakan ga angle. Misali ina son fari, kuna gani, ko kuma baki da kote, kuna gani. Yanzu za mu sa baki kaɗan daga cikin hoton namu, kuna gani. Shi kuma wannan menene amfanin shi? Misali idan hoton naku bai ta ba, fuska ba ta kwanta ba, kuna gani kamar hakan ga. Kenan idan muka danna shi kamar haka,
ya buɗe muna. Can sama za mu taɓa natte mu ɗan ƙara shi kaɗan zuwa 30-20 hakan gari ko 25. Sai mu yi ƙasa inda an ka samu cash shi ma hallau za mu tare shi kamar hakan ga shi ma 30 dai misali. Shi kuma ready delivery kuna gani yanzu da mun sha shi hakan kuna gani fata za ta kwanta. Kun gani? Diba ga ainihin hoton yadda yake. Kula ga yadda koma. Okay, yanzu hoton namu mun ƙare da shi kun gani? Okay, yanzu idan muka gama hakan ga zamu danna wannan abun logo na abin partage. Kamar hakan ga sai mu yi export. Kun gan shi nan? Kawai haka zamu yi. Sai mu danna wannan gurin. Okay, hoton namu ya gama. Okay, merci beaucoup. Mutanen mu, na gode. Insha Allah. Ina dai ƙara tuna muku wanda bai subscribe ba ya samu ya danna mana subscribe, ya danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun saka sabon bidiyo zai same shi ba. Okay.